Amurka za ta janye sojojinta kusan 200 daga Najeriya kafin ƙarshen Satumbar shekarar 2026. Atiku ya yi watsi da cece-kucen da ake yi akan shekarunsa 80. Gudaji Kazaura ya ce da ina majalisa da tuni na kai ƙudurin tsige shugaba Tinubu. Magidanci a Zamfara ya yi zargin kwamishinan Hizba ya tilasta masa sakin matarsa daga bisani ya aure ta. Ga cikakkun labaran tare da Nira Makabir Ibrahim. Amurka na shirin janye kusan sojoji 200 da ta tura Najeriya domin taimakawa wajen yaƙi da rashin tsaro. Jaridar New York Times ta rawaito cewa Pentagon ta tabbatar da shirin janye sojojin zuwa ƙarshen watan Satumbar shekarar 2026. Bayan jami'an Amurka sun ce an samu gagarumar nasara wajen murƙushe ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya. A nan kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi watsi da damuwar da ake nunawa kan shekarunsa yayin da ake tunkarar zaben shugaban ƙasa na shekarar 2020. Ya kuma yi magana kan haɗin gwiwar 'yan adawa da kuma batun cire tallafin man fetur. A wani labarin kuwa tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Gudaji Kazaure ya ce yana takaicin rashin kasancewarsa a majalisa a yanzu. A cewarsa da yana majalisa da tuni ya gabatar da ƙudurin tsige shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda wasu dalilai guda uku da yake ganin sun isa a tsige shi. A jihar Zamfara kuwa wani magidanci ya zargi kwamishinan hukumar Hizba ta jihar Faruk dandalin fairar ƙauren na moda da amfani da matsayinsa wajen tilasta masa sakin matarsa. Magidancin ya kuma yi zargin kwamishinan da wani mutum mai suna Siraja Kwarin Ganuwa da tsoma baki a rikicin aurensa. Inda daga bisani ya zargi kwamishinan da auren tsohuwar matar tasa mai suna Aisha. Waɗannan su ne cikakkun labaran namu na yau tare da ni Rahma Kabir Ibrahim. A yau muna 28 ga watan Agusta shekarar 2026 miladiya. Wanda ya daidai da 15 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1448 bayan hijira. Ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Asrah 24 TV gaskiyar zance domin samun sahihan labarai. Mota lafiya. Asrah.